Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan fili. A kullum dai muna kawo muku sababbin littattafai masu faɗakarwa da ilmantarwa. To a yau ma muna tare da sabon littafin nan mai suna Kofar Ajali, wanda shahararren marubucin nan wato Abdull Alhaji Musa, wanda aka fi sani da Abdull ya wallafa. Marubucin ya fara cewa karar ƙwanƙwasa ƙofa ne ke tashi, sa'annan wata siririyar murya ta soma biyo baya. Brother, ka tashi daga barcin nan, wallahi za mu makara school idan baka tashi daga wannan barcin naka ba, kuma ka sani bana jura bulalar madam Fati. Haka wannan mai ƙwanƙwasa ƙofar ke ta nanatawa. Bayan muryar ta yi shiru kuwa sai ƙaran alam ta soma tashi, so noisy. Oh, wayo ni, wai wani irin makwata ne wa'annan, duk sun bi sun dami mutum a wannan sanyin safiya. Karashe maganar yayi da tsaki. Cikin fushi ya dago daga kwanciyar da yake, sa'annan ya yaya barkon da ke kan ƙugunsa, haɗe da yunkurawa ya wuce toilet. Nan ya watsa ruwa, sa'annan yayi brush. Bai wani bata lokaci ba ya nufi hanyar fita, yayin da ya daura tawul a kogunsa. Cikin sanyin jiki ta kwanciyar hankali yake taku har ya kai ga kofa, ya sa hannu ya bude ta. Ganin kansa cikin uwar ɗakin ne ya saka shi fisge wannan tawul ɗin da ke kogunsa, ya jifa da ita can gefe. Bazan yayi ƙara haɗe da rugawa kan tawul ɗin. Da zuwansa gurin ya ɗauko cikin sauri ya maida a kogunsa. A zahirance ban ga komai ba. What the heck are you doing here? How did you get in, Muzaffar? Abin da ya fara fitowa daga bakin wannan sintalelan saurayin kenan, mai kakkaurar gira da mulmulelan linga kuma manyan idanu, wacce take faratas, gashin kansa ko baki ne sidik. Muzaffar dai ya kasance zaune yake a bakin katifa yayin da yake rike da coffee cup a hannu. Oh, actually, I met your sister downstairs. Ita ta sanar da ni cewa kana ciki. Haka Muzaffar ya ba su ansa, shi ko yayi furucin. Oh God damn it. So me ya hana ka jira ni a downstairs din? Come on, ai ba laifi dan na shigo ɗakin ka na zauna saboda ni friend ɗinka ne, but I'm not sure ban ga komai ba. Hakan ya mayar masa da martani yayin da ya ƙara shi maganar nasa da dariya haɗe da ƙyaƙyatawa. Da jiyo haka kuwa ya sa hannu ya ɗauko filo ya buga wa Muzaffar aka. Haka dai Muzaffar yayi ta zuba yayin da wani kyakkyawan saurayin ke kokarin canja kaya. Haka zalika kan dining table yayin da yake karin kumallo. Mintuna 30 ne ya ɗauke sa, hakan ta sanadiyar saurin da yake. Bayan ya kammala komai suka yi yunkura suka nufi hanyar fita. Bayan nan bayyana suka yi a farfajiyar gidan, inda ya kasance ya yi shiga ta ƙananun kaya, sa'an nan hannunsa rataye da wata 'yar jaka. Taku suke cike da salon burgewa, inda Muzaffar ke cewa kamata yi a ce ka gode min, ba wai ka cika ni da ƙorafi ba, domin kuwa ni na yi su mafi da suka zauna a waje, if not da dukkanin su sun ga halin da kake ciki. You fool, haka saurayin nan ya furta yayin da fuskarsa ke cike da annashuwa. Fashewa suka yi da dariya dukan su biyun, sa'annan suka ci gaba da firarsa har sai da suka kai wajen wata gabjejiyar mota. Shigewa ciki suka, da shigar su ko wata da ke zaune cikin wannan mota a kujerar baya ta ce da su, Adif a Muzaffar, tuntuni ku muke jira. Hakan ta furta cikin kasaita. Ɗayar ko ta ce da su duka, and also muna da bad news, har yanzu shugaba bata janye fadarta na cewa za mu yi tafiyan nan tare da tawagar su Mu'az ba, har yanzu tana kan bakarta. Fadar haka take yayin da take jan sa a motar. Wannan motar dai ta kasance dauke take da mutane 5, wato Atif, Muzaffar, Simon, Mufida da Tina. Gaskiya hakan ba yi bane. Ta san fa Mu'az ba su shiri da Atif. Haka Muzaffar ya furta, inda Tina ta ce da shi, ni fa ban ga abin damuwa ba, ya fa kamata ku sani wannan aikin da zamu je duration ne da shi na 3 days kawai. Haka Tina ta furta, inda Mufida ta ce da ita, hold it, 3 days ba fa kawai bane. Enough guys. Ta can bakin ba za ta canja komai ba, tunda mun riga mun san halayensu, sai mu yi taka tsantsan da su. Haka Atif din ya furta, inda Tina ta yi saurin cewa, ni ma hakan na gani. Haka dai suka kasance har isar su ma'aikatar tasu. Da shigar su wannan gurin ko sai suka yi karo da shugabar tasu. Oh my, wai da ina kuka tsaya ne? Shin ko kun san tun 7 AM tawagar Mu'az ta hallara a nan domin wannan tafiyar? But you guys since ba kwa son a yi wannan tafiya. Haka shugabar ta furta, inda Atif ya yi saurin ba ta haƙuri haɗe da yi mata ƙarya cewa cinkoson ababen hawa ne ya riƙe su. Okay fine, amma ku sani next time ba zan karɓi complaint naku ba. Haka ta yi musu rakiya har ta kai su motar Mufida. Mufida ko ta sa wa motan ki ta yi, sannan da ita ƙaninta zai zo ya ɗauka, ita ko wacce da ita
Mintuna 30 da tashin wannan motar da ke dauke da tawagar Mu'az da na Atif, amma tsakanin wayannan tagwayen kungiyoyin babu wanda ya ce da dan uwansa kala. They remain silent, amma daga bisani Tina ta ce da su, "Oh my word, wai haka za mu kasance cikin wannan motan kamar wasu kurame? Ya kamata mu dan ce wani abu ai. Hi Tina, how are you? Hi Tina, are you happy now?" Haka Mu'az ya furta yayin da yake karshe maganar da tsaki. Ɗaya daga cikin tawagar Mu'az take fuska ya haɗe da cewa, "Oh, ashe da tawagar ku a cikin wannan motar. No wanda shi yasa nake jin wani warin pigs yayi yawa a cikin motar." Bayan ta furta hakan ko sai sauran 'yan tawagar ta suka fashe da dariya. Tina murtaka fuska tai, sa'an nan ta yi yunkurin cewa wani abu, amma bayan ta yi ido hudu da Atif sai ta mai da wukar ta. Ta yi shiru ta kyale su. Tawagar Mu'az dai dauke take da members 7, wato Mu'az, sai kuma Nina, sai Ahmad, sai Fauzi, sai Samra, sannan Aliyu da Harun. Haka dai suka soma fira tsakaninsu. Atif ko da sauran 'yan uwan nasu karewa suka yi kamar wasu kurame. 5 hours suka yi suna wannan tafiya, wanda a wannan sa'in ko dukkaninsu sun jigata. Shiru suka yi, babu mai cewa komai. Kwatsam sai motar ta tsaya middle of nowhere. Dogayen bishiyoyi ne a gurin bila adadin, ta sanadiyar haka ne gurin ta yi duhu. Ciyayin gurin ko sun yi tsawo sosai, sa'an nan babu alamar wani a kusa. Direbar da ke jan motar ko sauka ya buɗe gaban motar yana duba, sai ya ce da su, "Matsala muka samu." Da jiyo haka dukkaninsu suka sauko suna mai hamma da miƙa. Haulin wannan gyaran zai ɗauka. Tambayar da Mu'az yake nan, inda Samra ta ba su ansar cewa who knows, amma da dukkan alamu wannan babbar gyara ce. Gaskiya babbar gyara ce, motar kawai tana tafiya sai ta tsaya. Haka ne na ta furta. A hakan suka kasance yayin da suka ware kansu gefe guda. Atif ko tsaye yake wajen direbar yana taya shi, but still babu alamar motar za ta tashi. Bayan minti 30 zazzaune suke sun wani har haɗe ran nan, sai Mu'az ya yunkura ya ce, "Guys, I got an idea. Mai zai hana mu zaga cikin wannan guri kafin motar mu ta gyaru?" "Wow, sounds so cool," haka Fauzi ta furta yayin da ta yunkura tsaye. "Bad idea, I'm super tired," haka Samra ta ce da su, but suka nace da sai da ta amince ta ce da su, "Alright, naji." Haka suka gama a tsakaninsu, sai Mu'az ya juya ya fuskanci Atif ya ce da shi, "Atif, me zai hana mu zaga kafin motar namu ta gyaru?" Da jiyo hakan ko Atif ya dago idanu haɗe da cewa, "What? You got to be kidding me. Zagawa a nan gurin, gaskiya this is very bad idea. We are in the middle of nowhere." Nan fa Samar ta sami baki ta soma cewa, "Hakan na gani, batun da babu aikin baki ballantana na fari da muke a nan, sai nake ganin kamar ya faɗi gaskiya." Haka ta furta. Nan fa suka fara magana da junansu kamar can ba su taɓa batawa ba. Daga ƙarshe dai amince musu yayi, ce da su, "Okay, go and have fun, ni zan tsaya da driver." Amincewa suka yi, suka shiga cikin motar, suka ɗauko jakunkunan su haɗe da buɗe boot, suka ɗauko katuwar kyamara don ɗaukar hoto. Tusa kai suka yi cikin dogayen bishiyoyin, inda Atif ya bi su da kallo tun yana iya hango su har ya daina ganin su, sai ya mai da ganinsa direbar ko ya ce da shi, "Ka bi su ku je ku shakata, wannan aiki na ne." Murmushi ya haɗe da cewa, "It's alright, bana so ka kasance cikin kadaici ne." Fashe ya waye da dariya haɗe da kyakyatawa, sa'annan ya ce da shi, "Babu komai, ga can wani mai babur na tahowa, zai dan taimaka min, kawai ka bi su kuje." Hakan ya furta yayin da ya yi masa nuni da hannu kan mai zuwa da babur din, sai Atif je da shi, "Alright, shikenan." Dauko jakarsa ya bata lokaci ya sa kai shi ma ya bi bayan su. Bangaren su Mu'az ko cewa yayi da su duk hanyar da za su bi su tabbatar sun karya reshi ko kuma ciyawa domin ajiye shaida in case ko motar nasu ya gyaru da wuri a turo Atif neman su. Haka ko suka kasance suna aikatawa, amma kuma abin da basu sani ba shine duk ganyen da suka karya daga zarar sun wuce ta dawowa take yi ta koma kamar ba a taba ta da hannu ba, ballanta na karya ta. A nan muka kawo ƙarshen wannan shiri, sai zuwa wani lokacin idan Allah ya kai mu. Nafisa nake cewa assalamu alaikum. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa ta yadda za ku rika samun shirye-shiryen mu a kan lokaci, haɗi da danna like, sharing da kuma comment. Mun gode.